Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu barkamu da sake saduwa a wani sabon shiri namu na sada zumunci. Kamar kullun yau ma ga majalisar tamu kamar yadda muka saba. To a fara ga wato a gurguje kamar yadda kuka sani Yahaya Muhammad Adam B Tsami sai goga uban tafiya magaji Ali wanda aka sani da Da'ile. Kaji abin da yasa ake bata wurin me yau goga abin tafiya to yanzu laifi ne na ce goga uban tafiya shi wannan ya faɗa sunansa sak kai ma a ka wani me yau goga abin tafiya kirari na ne wannan wanda kai akwai inda an ce ka shiga wallahi ba za ka shiga ba kai ma akwai inda aka ce ka shiga ba aka shiga ba kamar ina kai ka sani ina muka je da kai na shiga ka shiga ina muka je da kai na shiga ka kasa shiga ka dawo da baya gaban gudun to ashe ka san akwai inda ka shiga kenan kuma ni na shiga na kuma fito gani to alhamdulillah masu kallon mu mune muku marabala le da sake saduwa a wannan ainihin zaure namu na sada zumunci kamar kullun kafin mu fara mukan dan yi tsokaci game da dan wani abu da yake faruwa tsakanin mu ko ba gaskiya ba sada zumunci kenan ko ba gaskiya ba to yau gaisuwa zamu mika ga masoyan mu manya manya da kanana kanana gaskiya ne ko ba gaskiya ba gaskiya ne gaskiya ne akwai masoyan mu dewa bila adadin ba za su kirgo ba gaskiya to amma dai wanda hankali yazo to ya dace gaskiya a kirawo ambata ko ba gaskiya ba gaskiya ne masoyan mu irin su mai martaba mai martaba sarkin buci sarkin buci da mai martaba sarkin da wuri wannan iyayen gidan kenan zaka ce eh mai martaba sarkin buci eh da mai martaba sarkin kazauri da mai martaba sarkin kazauri Alhaji Najib Adam ubar da faida Allah ya kare girma ubar da faida Allahu akbar kabira irin su inuwa waya Allahu akbar eh irin fasha shirgi waya goya alherin Allah kai musu eh eh Allah ya ide ni fi irin su mu yi magaji yi magado eh Allah ya ide ni fi amin tawaguje ya mu yi magado la ilaha illallah tawaguje inuwa waya tawaguje tawa a hankali hawa girema to hawa guje honorable kochop tawa guje ana sana abubakar yobe yobe kenan ba yanzu ka ji rap yanzu ka ji rap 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 yanzu ka ji rap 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 yanzu ka ji gudu kamar kamar gudun yan murka inna lillahi wa inna ilaihi yanzu ka ji ana bosho ya taso ina za mu shiga ne bosho ya taso bosho ya taso jaraba ta taso ha wa gidanin kenan to ban to kace a taho da guje ayi wai ina za mu shiga ne kaga ko wani inda kaje ana ina za a shiga kai jama'a ka gani ka ji wani wai wato sai ta nemi dan bulani aka shiga daji aka ce bari ayi addu'a an shiga daji fa za a yi addu'a irin ta tsare dajin nan shi ne sai shi uban dabar yake cewa to ya jabbari ka ba mu nama ya jabbari ka turo mana abin da zamu kama yake nan aka shafa wadai aka shiga daji farauta eh ana shiga daji to shi dan mutane bai shiga ba ga ko kara ga takobi a hannunsa yana shiga irin zaman dajin nan kato sai ku ita su ba dan bala ne ga bane yau kansa jake kwanta ga jabbari nan kwanta wa mu ne miki gafa ai ku kwanta ga jabbare ne kai to alhamdulillah irin su Bashir Sawani gaskiya ne irin su Musa Ahmed gaskiya ne kai wato masoyan namu ne da yau ba za su kirku ba to alhamdulillah masoyan mu da wanda mai kira da ma wanda mu kirawo ba dinkuna mika ya musu ainihin gaskiya godiya ta musamman to bari mu shiga ainihin zauren namu na sada zumunci kamar yadda muka saba ko ba gaskiya ba gaskiya ne bari mu fara da Mallam Huzaifu Galadima Mallam Huzaifu Galadima bayan ya gaisuwa yake cewa gaskiya ne bosho amma ni a gani na gaskiya bai kamata a dinga wasa da sallah a sunan comedy ba Allah ya tabbatar da mu akan addinin musulunci to abinda ban fahimta ba ya ga wani shiri namu da muka yi wanda nuna wata irin sallah wata irin sallah da wasu mutane suke yi ita sallah Mallam Zubairu abinda ka ga muna yi ba fa sallah bace ban ce haka kake sallah ba amma duk mutumin da ka ga yana irin wannan sallar to ba fa sallah yake ba
ko ba gaskiya ba gaskiya ne domin ita sallah tana da farilla tana da sunnoni tana da musahabi gaskiya ne sa'in da ka ajiye guda musamman farilla ko ka ajiye sunna to in Allah ya yarda ba sallah kake yi ba saboda nunawa duniya muke yi nunawa duniya muke yi yanda wa'ansu suke yi su gyara amma abin da ga nayi ba wai sallah ne wasa ita ba a na nunawa wa'ansu ne wa'ansu yanda suke yi wanda ba daidai bane abin da suke yi shi muke nunawa amma malam Huzaifa sallah tana da farilla tana da sunnoni tana da musahabi wanda ya zama wajibi kai sallah akan wa'annan doran abubuwa guda uku gaskiya ne haka ne ko gaskiya ne idan ka ajiye ɗaya daga ciki to gaskiya ka samu matsalar sallah kuma kai ka sani na tabbata a kusa da kai ma ba wai a nesa ba a kusa da kai ma akwai wa'anda suke irin wannan sallah da fatan in mutun ya ga irin wannan sallah to yayi kokari ya ga ya kauce domin ba haka sallah take ba malam Isami malam Huzaifa madalla a gaskiyar magana abin da ka gani ba wai an yi ne da sunan ai wasa da sallah ba kamar yanda Bosho yake fada madalla an yi ne domin wanda suke yin sallah makamanciyar irin wannan su kuskuren su gyara saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa i sallu kamar aitumuni usalli masha Allah ku yi sallah kamar yanda kuka ga ina yin sallah saboda haka ya kamata mu tsaya mu bibiya mu yi karatu ko mu nemi masu ilimi masu karatu su karanta mana ga yadda sallah take ga rukunanta ga farillanta ga mustahabanta ga sunnoninta masha Allah dan mu samu mu yi ta masha Allah kuma wani abu guda daya wallahi duk irin abin da kake yi idan ka je a lahira abu na farko da za a fara aunawa a mizaninka sallarka masha Allah idan sallarka ta cika an same ta alhamdulillah ko da kwaya daya ce misali sallar asuba ce ko sallar azhar ko ko la'asar ko magriba ko isha idan aka samu guda dai kai ta cikakkiya kamar yadda ya kamata ladan ta ya samu ya cika to in Allah ya so ya yarda rago ayyukan naka ma ba lalle sai an auna maka ba wannan abun ya isa ai maka hisabi akan sa insha Allah saboda haka da Allah muna yi ne dan a gyara to madan Allah wani zai sa an fahimta to da fatan malam Huzaifa ka gane ba wai wasa muke da sallah ba mu a cikin abin da muke yi ba sai wasa muke yi ba nunawa masoyan mu muke yi da masu kallon mu yanda abi yake da yanda za a gyara shi da kuma yanda za a yi shi da fatan ka fahimci ainihin bayani na to ga wani malam Haqubu Haqubu yace assalam Bosho ka sha maganin basir to mun gane mun sha maganin basir ayo sani ko yaji kai tusa ne ko yaji kayan ka ta ne to ai ba abin da yake shi ko abin da yake kenan eh to ai wata killa lokacin da muke sani ko kun hada wani guri yaji kai wata tusar da ba abin nan bane ya fahimci kana da basir din to shi kenan sai yake baka shawara to ga Bashir Sawani yace uga Bosho kai ta hakuri da su da ile ka san malami da almajiransa sai da hakuri da ile ka dinga biyayya ga uga Bosho in ba haka ba za mu baka mamaki to ku bani sai me ku bani mamaki kaji da yake ba dan arziki bane kaji ni za ka duba ka ce ba dan arziki kuma ba dan arziki bane kai mutun ba shawara kai baka to nace ya bani mamakin ai shawara ya bani nace to ya bani mamakin ai wai da kata wai me yake nufi mane ne shi wannan Bashir Sawani din ne idan baka fahimci me yake nufi kun kama fada ai an kafin kama wannan ai abun nema ni yi rikita mun kai kaga wannan abun da kai wallahi yana daya daga cikin abun da yake jefa mu a cikin matsaloli a rayuwa madalla abu zai taso maka ba za ka tsaya ka binciki me yake sanadin sa ba me yake nufi to kawai sai mutun ya hau fada to kuma shawara ka baka ba zan dauka ba to albarka ku shikenan ya hakuri a zauna lafiya ba shikenan mudin in ka kara bani irin wannan shawara ta dinka Bashir Sawani ne fa Bashir Sawani mun bata Bashir Sawani mun bata to a shikenan ga Muhammadu Kusha yace salam ina miko sakon gaisuwa da ile sai fuka ta sai fuka yi da gaske Bosho zai tona ma asiri to me ne ma da ta Bosho zai tona ga irin ta ga wanda abin da kai yanzu me ne da shi dan Allah ga yan masa da girman Allah me ne me ne Bosho zai gashi zai baka amsa gashi zai baka amsa to ba na amsa kai cewa sai fa kai a hankali eh ba haka ba Bosho zai tona ma asiri shine nace mene ne tonan asiri a zai tona ma asiri na me a ai wannan kuma Allahu alam ai ka ji ana za a tona ma asiri to abu kai mara kyau shine nace mene ai tambaye salaki ba mu sani ba to kai wato tambayoyin ne gaba kan gaba wallahi Bashir Sawani sai ki dawo ya ce
wai kai da ile me yasa baka san gaskiya Bosho yafi gaskiya Allah ya kare basira uga Bosho daga Bosho Sawani Abbas Mamaki dan Mairo gashi dai ko ina ba dai gashi dai nace to me gaskiya gashi dai tuka kan gaba to me gaskiya mu ko makaryata ne dan duk sanda muka zauna hira mu ƙarya muke shi ko wannan me gaskiya ne ta faɗa gaskiya mu ko makaryata ne a ci gaba da karatu muna nan sai wani shi ma ya dauko laifin sa ya to ga wani shi kuma mallan Inusa Mu'azu a wannan masu ina ma dan gidan gidan ne da mashi mu zama Inusa Mu'azu yace assalam wai kai da ile me yasa uga Bosho yana sanya fahimtar da kai amma kai ka ki ka yarda amma ni shawarar zan bayar da ile ka koma makaranta daga naku Isa daga naku Inusa Mu'azu Libya Misrata Inusa me kake nufi Inusa kana nufin ban je makaranta ba ko kuwa a to inda abin kake fadi dan arziki ne kai asa fada har sai a fadi wannan aje a duba ne kan makaranta kuma ne kai sai ka fadi gaskiya kuma sai ka kunshi aje a duba ka da bayani ana yi to yanzu saboda Allah me ka gaya masa ima gaddama to kuma aje abinda Inusa Musa Inusa Inusa ce iko makaranta amma ja yake aje makarantar mun riga ba balla da ga in ba register yanzu ku kun tabbata cewa bai je makaranta ba bai yi karatu ba sharri ne kawai irin nasa to karatu ni in ga ma da yake kai kaga nayi diploma nayi degree nayi CCE eh CCE bai CCE karatu in ga makaranta Allah yanzu ba wannan ba kun ja kike dan Allah dan annabi yanzu dan boko in yi wannan dan nace du dugulomo ba karatu bace Allah da ile ni hakuri mu so wannan zancan ga wani Muhammad Awalu yace yace tsohon dan wiwi a koma makaranta na gaishe ka da ile daga Masarata Libya to da waiki a da waiki ni gaishe da ni akai wa jika ta aifa ta ji tsohon dan wiwi a koma makaranta na gaishe ka da ile daga Masarata ban gane ba tsohon dan wiwi ni ne wannan wuri cha iya ga sha abin da yake dan Allah ne ai gaishe da ni yayi cewa ina gaishe ka da ile ice tsohon dan wuri a koma makaranta na gaishe ka da ile daga Misrata Libya ni gaishe ni akai to ai wannan wuri aka ce koma makaranta bangane tsohon wuri ya ce Bosho to ya fadi Bosho wanda bai fa ambata kowa ba to yawa saboda haka mu dai ba mu san da waye ke ba madalla yawa mun dai je ya ce an gaishe ka da ile wata kilikai ne tsohon wuri a wata kilikai kuma kai ne ba ko wannan ni bi zai wuri ko ni ko a talle ne ya gani yanzu ko kuta aka mada dan wiwi ba ko kuta aka ji kafin ta ku ka wato sosai din zargin akan wannan zai a kan wannan akan me zai je ka ji ai cai tsohon dan wiwi a koma makaranta na gaishe ka da ile ni gaishe ni akai ani gaishe da ni akai to ga wani Isa Abdu yace Bosho Bosho neman fada kake yi amma fada ile ya fi karfin ka ni ne naku Abdulrahman daga Cote d'Ivoire to Cote d'Ivoire zuwa kai a laka ce zuwa yi a ba ruwan ka dan Allah to ai yanzu Bosho eh kawai saboda ya ce neman fada kake yi shikenan kuma sai ka dauki kuma sai kai fadan da shi to kaga sai ya tabbata cewa abinda yake fada gaskiya ne to ni abinda na fada ƙarya ne a'a ba ƙarya kai ba to amma dai abinda nake so da kai shi ba ko ai alheri ne to ba ko alheri ni ba kwansa bane ni zai ce mun wai fa karfi wannan ya fa karfi ne abin fadan a ciki dan ya ce wannan ya fa karfin ka ni ban ga abin fada a cikin wannan abu ba a'a Muhammad Awali ya sake cewa da ile kai dai kai hakuri kana ka daina biyewa barawan takalmin masallaci daga Misrata Libya nagode wallahi ba kai ne kaga alasan kwalle shi ma chairman alasan kwalle sai dai ba ni wannan shawara wallahi shine na biyu chairman alasan kwalle sai dai ce ni in daina daga tiyaka gashi yanzu an sake faɗa mu to ban gane ba shawara aka bani nace shine na biyu to ni abin da nake mamaki in an ce wai ƙwararrun takalmi ni jama'a ku sai a fito a ina aka dun ƙwararrun da ba kama ba sunan sa mamman a'a na liman masallacin jalli
Ai an kama ka. To sau ɗaya ne fa wannan. Oh. An yi din sau ɗaya. An yi din. Sau ɗaya ne tak. An yi sau ɗayan. To ka daina bari ma zancen yana yin nisa. Allah ku. Alƙura. Saboda kan zo kan zo takara. A'a. Ku tatare ni ku. Kai nan hasu, kai nan hasu. Kan zo ta wani, kan zo takara ku tatare ni. A'a. Kai nan za ka yi takara nan kai. Wa! Nani? Yau ka sani, ka sani daga Baba Zaini? Ame, Baba wanne? Da ile. Eh? Da ya masa kuma ya buno a gindi. Ba ka yi gudun mogo bara. Ikon Allah fa Allah ba yanda bai iya ba. Ba yanda bai iya ba. Wallahi ba mamaki daga Baba Saini. Ah. Ko ba mamaki daga sun baje sai kai. Kadan da ikon Allah. To yanzu kana nufin kana son daga Baba sai kai kenan. Ah, ikon Allah fa na kira ku. Na yadda ikon Allah. Cewa ne zan yi takara ku ta. Kana addu'a ikon Allah ta kasance a haka. Ah, daga Baba sai kai. Dan Allah ka fahimta. Yanzu dan na ci ikon Allah. Yanzu ba mamaki shi wanda kuma daga uju kusin shi. To uju kuma ai ya tafi. Wa yake ta uju? Ma da Allah to ba mamaki kuma sai shi kuma sai zama ki idan halima wuju to ni me hadan da wuju a to ai iko na Allah bake magana eh na yadda iko na Allah yake yi wuju ku tsohon dan kasar Najeriya dan kishin kasa tsohon dan kishin kasar Najeriya eh kuma yayi wa kasar Najeriya abubuwa da karshe kuma aka ce kare me to da karshe kuma sai fada ko sai ya canja ra'ayi yawa to kuma shikenan kai so kake in goma ni ma in zama irin sa a wancan bangaren to wai jawo wanda kun ne ja magana fa amma ko tun da ta faru daga baya ai ya zo yana dama dama cewa kai wata kila zan zama halifan Sheikh Mohammed Nasir Kabara Allahu akbar kai da wata kila sai in yi murna cikan mala cikan mala cikan mala ko Sheikh Ahmad Tijjani Allah cikan mala wallahi tallahi ba cikan mala ba na rantsi da Allah wata rana wata barwa Allah ya ta musulunta wannan sai nake maka an kai shekara kusan 20 ni na dauke ta kai ta har gidan Mallam Nasir Kabara ai ya fi shekara 20 Allah ku Allah to ko mutuwar mallam din shekara nawa madalla gaskiya ko mutuwar mallam din shekara wallahi tallahi na rantsi da zatin Allah na dauke bayan wallahi bayan baburi na na kai ta gidan Mallam Nasir Kabara aka musan da ita Allahu akbar wannan ba har mutum ba mutanen da wannan abu ga Allah ubangiji Allah kai masa ladan kabarin amin dan matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato mutane da san san ladan da yake tattare a cikin da ka musulmi kayuwa wanda ba musulmi ba hanyar da zai musulanta ta sanadinka da mutun ya san wannan gwabin da yake ciki da ba mi wasa da wanda abokan zaman mu da muke tare da su ba to amma jancan ka bai tsami sai tuno mu sai kaga yau kuma Allah ya kawo mu zamani sai kaga ungurumin wanda bai san komai ba shi kuma burinsa ya ci mutuncin manyansa to ai jahilci ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yanzu baka ce ungurumin wanda bai san komai ba Allah ka shirya mana gaba abota magana akwai mutane da zaka ga suna daukan hotunan wayansu jarumai kamata kamar wayansu fitattun jarumai na duniyar wasan kwaikwayo sai ga an dauki hotanka an hada ka da wani shugaba maganar da kai sai a yanko wata magana da daidai da maganar da wannan shugaba yayi kai ta ka sai ta kasance kamar zagi kai ko ku a wata mummunan magana ka ga yau shugabancin mutunci ko cin mutunci subhanallahi wannan ba karamin jahilci bane dan kana bukatar mutane su bi ka a YouTube bai dace a ce kuma ka dinga daukan hoton wani kana canja maganar kana juya wannan almundana kenan ko algus inda mutun ya san azabar da ake wa mai algus billahi allazi la ilaha illa huwa da baka yadda ka dauki ba hoto inuwa ta wani kai algus ita ba algus ba sai ba so ba sai ka san yawancin mutane daukar suke algus sai a wajen ma'auni a'a a magana ma zaka iya algus ko baka bane wannan irin mu'amala akwai wata irin mu'amala zaka iya algus to billahi allazi la ilaha illa huwa mutane musamman mutanen mu mu kiyayi wannan ta'adar ka dauki hoton wani ka yanki wata magana ka dauko hoton wani babban mutum ka yanki maganarsa ka jona ya zamanto maganar da wannan shi jarumin yayi batanci ne ga wani yau Allah ya kawo wani zamani daga shigowar wannan al'ada ta YouTube ko masana'antar YouTube din nan shikenan wayansu sun maida abin sun kasa kunne kokari suke su ji me ya samu wani za ka yi alheri sau 100 mutum ɗaya ba zai fito ce ka ga alheri ba ai akwai mutanen mu da suke alheri da yawa ma
a cikin mu akwai wanda suke raba motoci, akwai masu raba shinkafa, akwai masu raba man girki, akwai masu raba kudi a idan jama'a ko a boye. A idan jama'a suke yi, akwai wanda suke a boye, akwai kuma wanda suke a boye. Amma ba za ka taba jin wani ya fito yayi wata magana yaba musu ba. A sai mutum ɗaya tak in yayi mistake kuskure shikenan sai a fike argalami ai tarbutu dan uwanka abokin garkanka muke yi wannan abin wallahi shi sa rayuwa ta gurbace muke rasa inda zamu saka mu kuma da kanmu muke jaya kanmu wannan abin to ni ne ta bangare na ga masu daukan hotuna Bature yana cewa enough is enough kada wani ya sake daukan hotuna ya irin wannan yankan ko wannan almundahanin ko wannan cogen dani gaskiya fi sabi lillahi domin ita wannan hukumar ta yadda da ta karbi tashakka ba sai ta baka wayansu tsarirka kusan guda 4 zuwa 5 wanda a ciki bata yadda ka ci mutuncin wani ba bata yadda ka ci mutuncin addini ko al'ada wani ba amma sai gashi wayansu aburin su kenan wanda a yau inda a ce babu YouTube din nan yanda kasuwar film ta mutu ba dan Allah ya kawo YouTube ba billahi allazi la ilaha illa huwa wasu sai da sibara amma yau ga damar ta zo wayansu kuma tanin suka labe suke cin mutuncin wayansu manya manyan mutane ko malamai ni dai ina kira gare mu dan Allah dan annabi kai amfani da wannan damar ka samu ladan da ko bayan ranka za a ce wani ya kyauta ba kar a cikar kai duka bar abin da za a ce wani ya kyauta ba saboda ka dan Allah da annabi mu yi amfani mu inganta yaran mu na Hausa mu inganta al'adun mu da addinin mu mu girmama iyayen mu da shugabannin mu mu girmama kanmu da iyalin mu wannan shine damar da zaka bi ta YouTube amma ba kawai ka zama kana baka da aiki kuma wannan ma ai hauka ne in banda shirme idan kai shirme a YouTube kana saki lokacin da kai uploading abin duniya ta gani in dai shirme ne kar ka take tsammanin in ka sake sakin wani abin za ka kalle ka wallahi ka je ka duba YouTube din ka sanan kala kala ai ga sanan wanda jira ma ake yi wanda suka sa abin da suke yi a YouTube din jira ake yi ko baka bane jira ake su saki abin layi za ga ana yi amma kai da yake kawai da Allah da fatan dai ubangiji Allah gore kuwa dora abin da yake gaban mu to ga wani Muhammad to mutum Muhammad ga wani Jibrin Ibrahim shi kuma hannu ne mi kuma da haka to muna godiya kuma mun dangwala ma dalla ga Inusa sahabi ice mai gida Bosho jinjina gaisuwa daga sahabi yaro Musarata ina jin dadin to ina jin dadin ka fatan Allah ya kare mu yawa ina jin dadin kasance da mu da fatan Allah ya kare mu sai to muna godiya malam Inusa sahabi sannan ga wani Laminuddin Usman yace Bosho da ba ma guje ka fito da kai wuyar musulunta to kuma me ka wannan wani me sa ni nan sa mutane ai tsinan nan taurin kai ne da kai to ai da sai bayanin me aka yi shi ya gani saboda Allah sai amma cakin wai ina mus Allah yake yi Allah yake yi to maguza nawa ne suka musulunta sadin adin kuma ma dan Allah dan annabi a suna nan da yawa ba iyaka a to ai yanzu kuma ba a fasa ba to wato gidan shi dai laminuddin din Usman dai to gudu ne to ma dalla dai ga malam Aminu Abdu Ado yace Bosho barka to malam Aminu barka kai ga wani Huzaifu Galadima malam Huzaifu auto wannan mun karanta wannan malam Huzaifu ga Ibrahim Elkaba yace haha uga Bosho kiya taka ayi hakuri a bar da ile wai ina baban nan wara waye ga Bosho a Agadas to a da lafiya to mutum tun daga Maradi in ka keta ka shiga Agadas ka wuce har Arlet har cikin Libya a Algeria na sai da mutane ai na sai da gwal ka tafi ka sai da mutane tafi kai tsaye ka sai da mutane tafi kai tsaye mun gane kamar cinikin mutane kake yi to a bakin ka ne ya fada baki kwana to baki baya kwana
Yau waye yana kwana? Saboda girman Allah. Gaskiya. Yanzu kwana baki. Kaje ka bincika. Tun daga Maradi har Arlet. To ai kai ma ji nake ba kwanan ne. Ko kana yin kwana? Ban gane ba kwana ba. Ha? Kai kana kwana? Wannan da kwana ne. Ki wannan yana kwana ko? Eh wannan da kwana ne. To alhamdulillah masu kallon mu ina ga ya dace mu ji labar. Ina ga sai mi sallama. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Annan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.